Zanga-zanga ta kaure a Kaduna bayan da tubabben dan bindiga ya kashe wani mutum tare da sace wasu mutane a yankin Birnin Gwari. A garin Birnin Gwari, jihar Kaduna, an yi zanga-zanga a ranar Juma'a bayan kisan Malam Ibrahim Adamu da kuma sace wasu fasinjoji da ake zargin tubabbun 'yan bindiga ne suka aikata. Rahotanni sun ce an kashe Adamu ne a hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari, inda wasu mahara suka bude masa wuta yayin da yake tuka motarsa ta haya. An bayyana cewa shi jikan wani hakimi ne a masarautar ta Birnin Gwari. Bayan faruwar lamarin, matasa da dama sun fito zanga-zanga suna nuna fushinsu kan ci gaba da hare-hare a yankin. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun kori wasu makiyaya da Fulani mazauna yankin, lamarin da ya tayar da fargaba da rikici. Rahotanni sun ce jami'an tsaro tare da shugabannin gargajiya sun shiga tsakani domin kwantar da tarzoma tare da dawo da zaman lafiya a yankin. Duk da haka, wasu makiyaya da matafiya sun tsere daga garin saboda tsoron sake aukuwar rikici. Harin da ya yi sanadin mutuwar Adamu ya faru ne a yankin Kwanan Giginya, inda aka ce an kuma sace kusan fasinjoji guda 5.